أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Barkanmu da wannan lokaci da fatan kowa ya tashi lafiya da fatan kuma kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To ga wani sirri nan mujarrabi wanda muka kawo shi domin 'yan uwa su amfana. Wannan zobe ne da ake haɗa shi na jama'a da kuma samun dukiya. Wato jama'a in kasuwanci kake yi, in harkar siyasa kake yi, in harkar makaranta kake, harkar addu'a da dai duk wata harka da kake yi za ka samu jama'a sosai bila adadin, sannan bayan kuma ka samu jama'an za su zo da alkhairi kuma za su kawo manya-manyan kuɗaɗe. Bayan kuma jama'a ɗin Allah zai dinga buɗe maka hanyoyin arziki da za ka dinga samun kuɗi. Yadda ake wannan zobe, bayan wannan hatimi za a buge sunan mutum, sannan a buge sunan mahaifiyarsa sai a haɗa da adadin. Za a haɗa da adadin sai a samu kitson damusa ɗan kaɗan sai a karanta yasin ƙafa ɗaya sai a tofa sai a saka wannan kitson damusa ɗin a kai da shi za a dinga bayan shi ana bayan shi kwana uku. To in dai kai wannan fa in sha Allahu in dai fa samun jama'a ne da dukiya fa to za ka sha mamaki. Har sai ka gaji da zuwan mutane wajenka. Mutane sun dinga zuwa kuma sun dinga zuwa da alkhairai sosai bila adadin. Wannan in sha Allahu yadda ake haɗa wannan zobe kenan. Sannan akwai zoben da muke haɗa shi kuma na mallakar rauhani, akwai wanda muke haɗawa na mallakar aljani, akwai kuma wanda muke haɗawa na tsarin jiki, akwai wanda muke haɗawa na maganin iska da maganin mayu a haɗe, akwai kuma wanda muke haɗawa shi kuma na samun dukiya ne zalla. Akwai hanyoyin da muke bi da shi. Akwai wanda za ka haɗa idan kai almajiri ne mai aikin makaranta ko ɗan siyasa ko wani abu makamancin haka, ruhani ne zai dinga zuwa yana yi maka bayani akan abubuwan da za su kawo ma ci gaba da abubuwan da za su kawo ma matsala, kuma ya dinga nuna maka hanyar magani. Duk wani wanda yake aikin makaranta ko wani wanda yake siyasa ko kasuwa ya kamata ya mallaki irin waɗannan zobunan domin ya yi amfani da su. Don su ne za su taimake shi da taimakon Allah ya samu hanyar da zai bi wanda ba tare da yana cikin duhu ba, haske zai haska ta yadda duk wani abun da zai zama matsala zai yaye a cikin rayuwarsa. Wannan shi ne a taƙaice ga mai neman ƙarin bayani ko wanda yake son waɗannan zobunan haɗaɗɗunsu da ma wata buƙatar in sha Allahu to zai iya kira na a lambar waya kamar haka 08035541722. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.